بسم الله الرحمن الرحيم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ya halatta idan sabuwar shekara ta yi a yi azumi ko a yi biki ko a ba wa ma'aikata hutu da sauransu. To, idan wato tsari ne na ƙasa ba a danganta abin da addini ba wannan ni ba zan iya cewa komai ba, amma in an ce addini ne to magana ta gaskiya wannan ba addini ba ne. A musulunci babu wani biki da musulunci ya tsara na sabuwar shekara wanda musulunci ya ce a yi kuma har idan mutum ya yi zai samu lada. Kamar yadda ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu al'allama a Sheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymeen rahmatullahi alai a cikin littafin Fatuhu Zil Jalali wal Ikram bi sharhi Bulugil Maram. A ƙarƙashin hadisin nan da yake bayani bayan manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sai ya samu mutanen Madina a shekara akwai wasu kwanaki guda biyu da suke taruwa su yi idi su yi wasanni. Sai manzon Allah ya ce, daga yau Allah ya musanya muku wa'yannan ranaku guda biyu da sallar idi ƙarama da babba. To a wannan ne yake cewa dukkan wasu aya, dukkan wasu bukukuwa da ake da sunan addini na maulidi ne, na sabuwar shekara ne, wannan duk musulunci bai yarda da su ba. Ina fata an gane. Da haka ba da hutu ne, fitar da kuɗi a kashe a yi duk malamin da zai wa'azi wannan yana yi ne in ka same shi ya baka dalili akan wannan babu. Da haka Allah bai nusar da bayinsa, bai ɗora bayinsa akan wannan ba, kuma ba yadda za a yi su samu lada. Allah ya tsare mu. Da haka dai waɗannan abubuwa da suke gudana ba addini ba ne, ba sunna ba ce, ba koyarwar manzon Allah ba ce. Irin waɗannan bukukuwa sun saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko matukar aka rasa wa'anda za su ce ba addini ba ne, nan gaba har rubutu ma za ka ga an yi wani ya ce addini ne. Allah ya tsare mu. Sai dai ba yadda za a yi har Allah ya naɗe kasarsa a ce ba wanda zai bayyana gaskiya yi bayanin karya, ba za a rasa wannan ba insha Allah. Allah ya sa mu dace. Tambaya na gaba na cewa malam ya halatta mutum ya yi addu'a a cikin sujjada da Hausa ko bai halatta ba? To kafin amsa wannan dai a fatawar wato abin da ya shafi tambayar ɗazu ya yi maganar yin azumi. To in ban manta ba, daga cikin watannin da manzon Allah ya kwaɗaitar da mu yin azumi akwai wannan wata da ya kama ko? Shaharullahil Muharram. Manzon Allah ya kwaɗaitar da mu kan yin azumi na sunna na nafila, amma ba dan an shiga wai sabuwar shekara ba. Ina fata an gane. Dan haka wato ana magana akan sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta gaba, mutumin da ba zai iya addu'a da larabci ba, shin ya iya yi da yarensa? Wannan a'immatu salasa, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad suka ce zai yi da yarensa. Imamu Abu Hanifa ne shi kadai ne ya saba cewa
in dai mutum ba zai yi addu'a da larabci ba sai dai ya bari. To wannan ya saba wa asalin shari'a da Allah yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai sai abin da za ta iya. Da haka kenan duk abin da ake na ibada in ba za ka yi da larabci ba kana iya yi da yarenka, ko hudubar juma'a ce ba mai jin larabci sai yi da yarensa. Ya samu dai hudubar an yi ta kuma an yi sallar juma'a din. Allah ya samu dace kafin a koyi larabcin. Allah ya samu dace. Mai tambaya na gaba na cewa malam ni ne na sami wato liman a zaune na yin tahiya lokacin da ake yin sallah ta juma'a, yayin da ya sallame raka'a biyu zan kawo ko hudu? Wannan an sha irin wannan tambaya, amsa raka'a hudu za ka yi, kuma wannan shine abin da ya gudana a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da duk littattafan hadisi idan ka bibiye su a wannan babi haka za ka gani, kamar da Sheikhul Albani yake ya faɗa a cikin littafinsa Al-Ajwiba An-Nafi'a cewa duk wanda ya rasa ruku'i a raka'a ƙarshe tare da liman a sallar juma'a, idan an sallame zai miƙe ne raka'a hudu a zahar. Ina fata an gane wannan shine. Allah ya samu dace. Allah ya shirye da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما